kayi mun kasafin nan ilahu har da kamala dan isar na batulu rabbi dauke jalala sira amincinka ka daɗawa haskenka sirrin buwayarka asalin hakikarka halin kiblarka da sahabu zaɓinka Fadima ummi na ina da kuban shakka mai rabo ya samu ba mu ji ba mu gani daga an kira shehu komai mu kan shafe majazubi na ihu kan baya barama ni da dai ban silhu ai abun ɗaya ne dai hakikanin Allahu Shehana Tijjani domin masoyinka ya shehu karani na mace ɗariƙarka ya shehu ka cika ne dan kamili nawa babu girma sai na haka ta kare mai rabo ya samu duniya dirin siya kamili mun ka fake salama wa sirrin nan awalun da ba sani daga an kira ka nace kan ka babu wani sirrulla kai ne isani ya muradin kullu kamili sirrina ya ta kamar kaunu kamili abbana ya siratal mustaqim shehu jagorana kamili jalabi da fa'ina mai rabo ya samu ko an ki ko an so mu fa yan faira ne kamili ne abban mu yan mu haka ne hakun ne kamili shi ba ku gane komai da komai ne daga nan sakai kasan jiya ce ta wanza yau Mahmudu sai Ahmad Tijjani sirrin Abdul Ilabaye karya agun ka ta kau kamili mukammali sirrin jiya gobe da yau balle a gane kudu arewa ko yamma dangi ku zo da gudu wai miye sirrin ne hakikanin Allahu Islam imani ihsan shehu kamilu ne fardu mai hankali maza dau riga da wandanka dan kare sirrinka ko na ce mutuncinka shi mahaukaci ka sani da su da babu duka kaya ne bila shakka bai jabu mun dauka mai rabo ya samu a gidan buki a sako kiɗa a yau buduri ai rawa ai girki soko a sa sukari mutuwa zuwanki daban asuba ko wuturi nutsuwa kike sawa shehu kamilu ka ci gari kowa ya jafa da kai ya muradi na shaida sai ba daga sawarwas mun gani mun shaida ja da kai halaka ne abi kashi ko shahada sai fallahi na ce ni gare ni kai ne farda ta gare mai rabo ya samu duniya dirin siya kamili mun ka fake da kalifatul akabar mun ta kaga darata sai riko da ku abba ku ne mafakata tare kamilu maulati ku daɗe ne in furta kamar ya zube